san mai kinta wallahi ko ya zamo babo danina shi yasa hani na zamo dan maula ne a gidan su Fatima ya ahalil baiti ganina babu corona virus walla da zata zo ta cuce ku ganina kun fa garban duwa ta cuta da zata zo ta dame ku ganina wallahi ko mutuwa sai ta zo muku cikin lalama so da kauna ne cike zalla ku biyo ni za ku fahimta kaunar ahalil baiti ita ce garkuwar duwa ta cuta alhazan Usaini Haidara daga Fatima ko an gama ya ahalil baiti ganinan na zo da baitocin ku bar gidan to ku yi mini iso in shigo burina ita mako hidima ganina wanda ko ke kin su tabbas kai ma zagi ka ganina ya sayyidina abubakar wallahi ni kam na so ganina wallahi ko malaika ke kin ka sai ya shiga jahannama.